a bangaren dinki abu daya da sa mutum ya yi suna ko kuma idan ka samu aiki har ya tsoro na aiki ana yaban sa shine cika alƙawari yawanci abin da muke bani da shi tololi see I carry my osu for my shoulder Olorun ma je ki panunche I'm a one man soldier Karona kuma 28 sana'a kuma dinki ne shekara na 12 ina wannan harka na dinki alhamdulillah gaskiya wannan sana'a ina yayin mutane akalla mutane 5 suna da shago na kansu suna taimakon kansu yanzu kuma ina tare da yara sun kai 20 a wannan harka muna koya musu sana'a kuma ina dabda yaya sun Allah ya yarda saboda aƙalla mutane 10 sun iya sana'a 10 ne muka tare da su yanzu haka Allah da yawa a yanzu ganin yaya suna insha Allah gaskiya duk ɗan kuna aiki a duniya amma na maza na mata an kafa nuna ɗinka shi amma a yanzu dai muke mafi gozi a kan shi na ɗinkin maza wani da su ba mu wahala da sanar samun ciwon kai da kwastomomin shi da ɗinkin mata ta sa ma na yi broken nation da ba na yi mafi gozin kawai ɗinkin maza zalla yanzu a rana muna yin haɗa kaya aƙalla kala goma gaskiya shawon ran ba fata sa a zamanin nuna yanzu shi ne zan ba su misali da ni kai da sun tashi na daga zan primary school na shiga sana'ar ɗinki alhamdulillah da samun na ɗan iya na kai ma rajin secondary school na gama na iya ɗinki na gudu shagon kaina alhamdulillah yanzu haka da sana'ar ɗinki da kai kaina makaranta da zama karanci Optician, ma'ana likitan ido. So a yanzu alwani da yanzu registered optician ne ɓangaren harka na kiwon lafiya ana kiwon lafiya na harkar ido. So har kan ƙalubale ne mai yawa amma with this thinking da na yi gaskiya taimakon a rayuwa na kai kai na harka ne na ga na yi karatu shekara guda na je na gama da wannan ɗinkin dai idan ka riƙe shi ta gina sana'a ma in ta da kowane iri sai dai ka nufi ka rayuwa kai dai layi a kan wani layi naka na da shi ko ba ranka ne ba zai lalace to shawarar ma maka sanin shi ne su duka sana'a hannu dubu don Allah hannu dubu saboda sana'a shi ne mutum sana'a sa'a rashin sana'a kuma sata in jawo sabi da haka a rike sana'a da Allah komi kankantar shi kuma a rike da muhimmanci shi ne babban abu komi ya sana'a da shi komi kankantar da rashin samun da yake yi idan ka rike da muhimmanci a inganta shi wallahi ya ga sa'a wani abu yana bukata